ai abokina nake faɗa maka, ina zaune aka turo min da kyauta ta kuɗi har naira miliyan 100 na ce ba zan karɓa ba. Wai kuma da gaske kyautar naira miliyan 100 aka baka? Mana ko da kyau na ba wani abu mamaki bane don ko wani banki na bankin UBA bank sun taba turo min naira miliyan 3 amma na mayar musu. Yawwa sannan kuma wani ya turo min katin naira 100 bisa kuskure amma na mayar masa. Allah dai ina cikin tafiya na zanci naira miliyan 1. Miliyan 1? Kwarai da gaske amma na kai ta gidan rediyo cigiya. Wai kai din abokina? Kwarai da gaske kuwa. Malam babba karami in har kana ga magana ta ƙarya ne to turo min katin naira 100 kaga mai zai faru. Kai abokina nan fa mai awara iri ta biyo ka naira 10 ta ka kasa biya. Yanzu ubanwa wallahi na wata kwanta kawai ina ka manta ne. Kai burin tashi in bar wurin nan. Ko dan na ga wannan ƙarya taka in na zauna sai ta kashe ni. To tashi mu gani. Kai da kani ina zaka je? Ina baka? Tafiya zan yi abuna. Saboda na rame shi da ƙarya? A'a ni ban faɗa ba, zan dai tafi abuna. Kai yanzu duk a wanda na gaya maka kana da ƙarya ne? Ba gani.